abakai yawa buga mini tambari a yanzu zan wake matashi da tsattan mu guda a bincike babu irin shi matasan yankin mu sun faɗa babu irin shi guda tamka da dubu tilas ɗin wake shi Kabir Usman uwa tambarin ka na duka shi sauran giwa ko da ya fito ai da shirin shi an jinjimina wanda ya ci sai ya rasa ran shi da aya kowa haɗe ki bacci bai yin shi mu je jirgi ɗau mutum ka kuma ɗau lodin shi Kabir Usman dankali da ka zama shi a kushe shugaba na matasan garin mu duk mun nuna shi kashin gwiwar kura ai kare baya taɓa shi gafa gamzaki sai da asuba aka gane shi shi ba hatta rana musa hannu baya tare shi namu yin lida ai ilahu sarki ya naɗa shi girgije mai zubudo ruwa mutum baya na shi sani kerkeci ka wuce wa fauna ta taɓa shi da Kabir Usman uwa magarau yin lida ne shi kwa yayan mu Shu'aibu sa abu ne dubuti ne baba Sabi'u na siraje dole in yo godewa bari in sa biliya tsiron kware shi ke huda abar shahadin dini dole in yo godewa yau magarau kake sha zuga Kabir Usman uwa magarau yidida ne ga yayan mu Shu'aibu sa abu ne dubuti ne rabana kare su da dukkan sharri yan zama Magarau kake ta zoga, Kabir Usman uwa magarau yin leda ne, ga yayan mu Shu'aibu sa abu ne dibiti ne, bana kare su ga dukkan sharri 'yan zamba. magarau kake sha zuga Kabir Usman uwa magarau yin leda ne, ga yayan mu Shu'aibu sa abu ne dubuti ne bana kare su ga dukkan sharri 'yan zamba. Magarau kake ta zoga, Kabir Usman uwa magarau yin leda ne, ga yayan mu Shu'aibu sa abu ne dibiti ne, bana kare su ga dukkan sharri 'yan zamba. rabana mai tashin na kwance shi ma ya yi tsaye rabana kare ni don kar na yi zub da hawaye ya tafi da halitta ya fitara har da na goye rabana yi salafi ga ɗaha kaka ga tagwaye da zuriya ta gidan rasuli sufin sufaye na sanyo da sahabu masu kyawan halaye Magarau kake ta zoga, Kabir Usman uwa magarau yidida ne ga yayan mu Shu'aibu sa abu ne dibiti ne, bana kare su ga dukkan sharri 'yan zamba. Assalamu alaikum da sallama ni ka farawa al'umma na garin magarau a yau ni ka gaidawa musamman kuma kasa ku fito ku yi amsawa ya ranar murna gare mu kar mu yi koyewa ga matashi na matasa wanda mun kai nunawa ya zamo yin lida farin ciki mai nuna Magarau kake ta zoga, Kabir Usman uwa magarau yin lida ne ga yayan mu Shu'aibu sa abu ne dibiti ne, bana kare su ga dukkan sharri 'yan zamba. zaɓin Allah Kabir a yau kai ka ci gasa shi matasan magarau gaba ɗaya suka nuna sa mun yi mai shaidar tarbiyya da san ba a wuce sa a guri a gare bai faɗa da kowa halinsa ba a yin ha'inci gaban shi kuma ya kyale sa addu'a ta iyayensa ta zamanto jarinsa Magarau kake ta zoga, Kabir Usman uwa magarau yin lida ne ga yayan mu Shu'aibu sa abu ne dibiti ne, bana kare su ga dukkan sharri 'yan zamba. ganga akushi ya zanyi ma in ɗau kula kauce makiyana ka uwa sai dai la haula daga jirgin tafiyar mu duka mu hau kalila gurgurar dutse wagara horo sai bulala shugaba na matasa mu tattira na ta tsala da ake nuni ko ina idan har ka ɗilla Magarau kake ta zoga, Kabir Usman uwa magarau yidida ne ga yayan mu Shu'aibu sa abu ne dibiti ne, bana kare su ga dukkan sharri 'yan zamba. garin jikiti na mu dole in yo dukawa mun yaba kwazo na ka babu mai yin kushewa ka garau kake a ruwa kada
ya rabbana kare su ga dukkan sharri yan zamba